idan ka shiga za ka ga nan gurin inda na saman nan na farkon nan wannan kenan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application da muke magana a kan shi. Wannan gashi nan, Let's Chat shine application da muke magana a kan shi, inda in baka da shi zaka je Play Store ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi sai ka zo ka danna kan shi ka yi register. Idan ba ka da register za ka je ka yi register, sai ka zo. Bayan ka zo za ka shiga, bayan ka yi register ya wuce sun turo maka OTP da komai, sai ka zo nan inda aka sa discover din nan daga ƙasa gefen hagu nan kenan. Idan ka shiga za ka ga nan gurin inda na saman nan na farkon nan wannan kenan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka yi connecting in data ne. Idan ka yi connecting in data sai ka shiga. Bayan ka shiga sai ka kira wanda yake da irin shi, bana da network ne shi yasa zai baka guri sai ka danna ka kira wanda yake da irin abun nan din. Idan kana da wannan kusa gare ka shi ma sai ka mai register, to za ku yi wayan minti 60 ba tare da ya tsaya ba. Za ku yi normal abun nan, kuma za su baka katin naira 50. Nan kana shiga za su baka wannan daman na sauke wannan naira 50 din. Kullum ne kuma za ka iya sauke naira 50 zuwa layinka. Katin naira 50 kenan, kowane irin layi kake da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode, sai anjima.